yi fama ba sa faya gambon gab ka ta bon kon gab gar yala ngo dalirin da nan kan mun yur dam ta be da yile kan mun be jang ta pya robim wula kar da kana na yayin ya kam shirku nan ta pata mai yin ya zo ka dalir nan ka yin ya ngo shab yina lor ngo so da zo so shi ma wa sakati yamma wurin ya TV ya TV ku wa mai kan wanda mongu ka to zan da nan to ya ton ka to ne kuma yan ban sa mai nika yin ya ne ma don sai ma lafsi shabin da kuma ba jafre an ma lafiya kan ta tafi la shema ana ka ta lafiya ka ta bishop ko ko shi ya ka ci amma ko wani ko an bai shi ai ne ta hashi ba yo wai ina ne wa wai in salalan ta mun ban da yin ya na zo da lalashi ni ka ban shiryin ya ngo kunna da agba ni bu kuto kunna te yel yel ngo dan zo passing ya kam kam yin swelmane ban ko mo kan shenu gban yel yin ya 37 battalion the Lebanese soldiers the Sierra Leone soldiers ada to amini informant li tuen gab yin ya hane wula ko yin yel fa go manga dan yin na ya lure wa soldiers buy a bomb hey Bonjour Coco, bonjour Shinkafa, bonjour Sam, bonjour Jerry, bonjour Kwam. Ni asan la Coco man. Wula ka yu Coco na ka yu ko pardon. Mo ko bien ka appeler. Soldiers, sold out!